Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Muna mai roƙonka idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ka danna mana alamar lakin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta kana tare da Smart Hausa TV. A halin yanzu mai sauraro, ɗan Audu da shi da Agola a yayin da sun fito daga cikin gidan su Sumayya sun hau mota, wanda mai sauraro idan baka manta ba a baya mahaifin Sumayya ya tarbi ɗan Audu a cikin gidansa. A yayin da ɗan Audu yake zuwan mai da wasu zantattuka na banza da na hofi, har yake ce masa za su je masarauta. To a halin yanzu mai sauraro, ɗan Audu da shi da Agola sun hau mota sun nufi hanya suna tafiya, a yayin da Agola yake sanarwa da ɗan Audu cewa shi fa ya ga Bintalo kuma hankalinsa ya karkata zuwa kanta. A yayin da Agola yake ƙarawa da ɗan Audu cewa shi fa mashin santa ya cake shi a cikin zuciya, har ɗan Audu yake ce masa ka ji dai abin da mahaifinta ya faɗa a kanka, sai yake cewa baba na ji abin da ya faɗa, amma ai ka share ni ka goge ni daga zancen da ya faɗa. Har yake ce masa shi fa yana mugun santa kuma don haka zai aure ta. A yayin da ɗan Audu yake faɗa masa cewa to je ka na baka ita, sai yake dariya, shi ma ya yi murna matuƙa sosai, duk da dai ɗan Audu ya kasance ba shi ne mahaifinta ba. Ta wani ɓangaren kuma mai martaba, wanda ya kasance yaya ne a gurin Abba, shi kuma Abba ya kasance miji ne a gurin Sumayya. A yayin da mai martaba yana tsaye a cikin falo tare da shi da Fulani, har mai martaba yake ba wa Fulani abinda Abba izo ya faɗa masa akan matarsa, yana so ya ba shi umarni ya tashi ya bar gidan nan, ya canja gida da shi da matarsa su je su zauna su zaman farin ciki. Wanda mai sauraro idan baka manta ba a baya, Sumayya ita ta umarci mijinta da ya ɗauke ta daga wannan gidan domin abin da take ansa a cikin gidan, baƙin ciki, kunci na rayuwa duk a cikin wannan gida, wanda Abba ya zo ya samu mai martaba yake so ya tashi ya bar wannan gida. To mai sauraro, a halin yanzu Fulani ta zo tana gaya wa mai martaba, ko kuma in ce tana ba shi haƙuri akan abin da Abba ya faɗa masa, wanda bai ji daɗi ba sosai, har ta ƙara masa da cewa Abba in ka bibiya baya cikin hayyacinsa ya yi wannan maganar, don haka a yi haƙuri a huce haka ya mai martaba. Kada ka manta mai sauraro, kana tare da Smart Hausa TV, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana alamar lakin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.